To alhamdulillah, ban so na yi magana akan wannan matsala ba saboda gani nake kamar ta wuce. To amma abubuwa guda uku ne zai sa dole na yi magana a kai kamar yadda 'yan uwa suka bukata. Na farko shine a cikin karatun da na yi ba inda aka yi batsa, babu kuma inda aka ci zarafin kowa. Karatu ne akan duniya. Malamai in suna son su faɗakar da mutane illar duniya da yadda take halakar da mutane, da zubar da jini, da ta'addanci, da kashe-kashe, da kidnapping, da kashe ƙananan yara, duka ana yi ne saboda duniya. Sai malamai suka tashi sai su bayyana mutane duniya ɗin yadda take da kuma illar shagala da duniya har akai ana zubar da jini akai. Da haka sayyidina Ali shi ya wannan bayani, ni kuma na ɗauko shi a cikin wannan tafsiri na Kurtubi, wannan tafsirin Kurtubi a Jami'ul Ahkamil Qur'an. Kuma duk malamai sun gani a cikin tafsirin suratul Hadid, ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa la'un. Da haka ba batsa bane, ba cin fuska bane. Manyan malaman sufaye sun kawo littattafansu, manyan malaman ahlus sunna sun kawo, manyan malaman shi'a ma sun kawo littattafansu. So da haka ba batsa, ba kuma yi wannan karatu don cin zarafin wani ko cin mutuncin wani ba. Sannan abu na biyu, daga baya ke gaya min bidiyo yana ta yawo, wata ta zage ni kamar yadda mutane suka gaya min, kuma daga baya aka ce ta ba da haƙuri. To ni kafin ma ta ba da haƙurin na yafe mata. So da ni a matsayina na mai wa'azi, akwai zagi, akwai suka, akwai yabo. Sama da shekara 30 da nake wa'azin nan, na ji kalmomi masu daɗi, na ji marasa daɗi ko ba sa damuna. Sannan abu na uku shine ban yadda da sunana ko da sunan addini wani ya ɗauki mataki da ya saɓawa doka ko ya ɗauki doka a hannunsa ba. Muna godiya ga mutane da kowa ya nuna damuwarsa akan abin da ya faru, amma ba mu yadda da ɗaukan doka a hannu ba. Muna fata za a kiyaye, Allah kuma ya shirya da mu ba.